yanzu kai har kana da karfin halin da zaka faɗa min cewa ka manta min da kuɗi a cikin adaidaita? Possibly ma wani ne niyyar cire zakka saboda tsoron shi da Allah baya so a san shi yayi, shi yasa yazo aje kuɗin na nan. Allah ya kaddara raban mu ne. Zakka ne. Shut up. Alhaji kai hakuri, hakan bai taɓa faruwa da ni. Get out. Ka san me kake faɗa kuwa? Magana fa ake na $500,000 da £50,000 da €60,000 da €5,000. Magana ake ta sama da naira biliyan 1. Oh my God, come on. This might even be our chance din da muke da shi fa yanzu nan mu fara abin da ya zame mana so mun taɓi. Wallahi kafin big door din ta bude. Look, kaga da wannan kuɗi muna iya dan sayan wasu ƴan motoci. He's my boss, but he can't speak yes correctly. Ka wasu kayayyaki ne take so, shi nake so zan zazzaga da ita in nuna mata. Shine nake gaya mata irin yanayin kayayyakin da turanci da yake Hausan nata ba sosai ba. Kamal kenan. Maryam. Ina Hausa ta ta tafi ne, naje ya ce ba ke jin Hausa. Hausa tana nan ba inda ta je Alhaji. Alhaji? Wai dama ka san sunanta ne? To ba kai da girin gidi shinka ba? Amarya ta kake tambaya ta na san sunanta? Ruwan duniya,